da littafi ne da suna na ɗarika tijjaniya, amma amfaninta bata saya nan ba. Mu gushe ba hawa yau muna cikin batun yan uwantaka da irin amfani da ya kamata a rinka samu tsakanin ɗan uwa da ɗan uwansa. Malam yana faɗa kaman haka: wa wasi zawi faqrin bila manni aw adha wa zal wasfu khasun bin nufusi zakiyati. Sheikh Muhammadu Nazifi radiyallahu ta'ala anhu yana cewa, wa wasi, ya kai ɗan uwa, in Allah ya baka abin hannunka na arziki kakkaci kai kaɗe. Ni'ima ne daga Allah, ya iya ba waninka, sai ya keɓance ka da wannan ni'iman ya baka. To in Allah ya baka wadata, wa wasi, ka taimaka ma zawi fakrin, mazuwa talauci, ka taimaka ma talakawa su ci amfaninka a cikin abin da Allah ya baka. Sawa'un wayanga fakrin ga talakawan nan yan uwayenka ne na haihuwa ko abokannanka na zama, in dai kana tare da mutum ka san lalle wanin gabe da shi yana bukata, malam ya ce to ka taimaka mai. In kuma ka taimake shi nan bila mannin, kakka mai don gobe ka mai gori, au aza, ko ka cutar da shi cikin abin da ka mai na taimako, kakka yi haka nan. Malam ya ce wazal wasfu, kaga wannan siffa na in Allah ya baka arziki ka taimaki talakawa, kuma ba da gori ba, ba da cutarwa ba, zalwasfu kenan. Khasun, siffa ne wanda yake kebantatta bin nufusu zakiya, da mazuwa zukata wanda take salkakka. Suke maka, in sun maka kuma ba sa maka gori a cikin abin da suka maka na nagarta. Shehun Nazifi radiyallahu ta'ala anhu yana shiryar da mu a cikin wannan baiti zuwa ga wata aiki mai girman falala, wadda kaɗan daga cikin mutane suke iya yinta, shine ciyar da dukiyanka da Allah ya baka ga yan uwayenka talakawa, kuma in ka ciyar kakka musu gori akan abin da ka basu, kuma kakka cutar da su. Akwai bambanci tsakanin almannu wal adha, gori da cutarwa. Shi mannu, gori, galiban yana faruwa ne mutum ya tsaya cikin taron jama'a ya rinka faɗin abin da ya maka na ni'ima a cikin mutane. Aini na maka abu kaza, aini na maka abu kaza, aini na maka abu kaza. Sau da yawa mannu yana faruwa ne a kan idon mutane mai shike gaya abin da ya maka. Amma aza, cutar nan shi ne mutum ya iya baka wani alheri, amma shi ya zo ya gaya ma wani, rigan da ke jikin wani na ranar taro kazan nan ka zo, in ka ce ka ga rigan da malam wani ya sa, to ai rigan nan ni na bashi. Kaga bai faɗi kaji ba, amma ya gaya ma mutane rigan nan da ka sa ranar taron nan shi ya baka. In kaji wanga magana zai dame ka, wanga shine aza. To bin ga duka baye da kyau, suna lalata aikin bawa. Kuma duk lokacin da wanda kake ma alkhairi, she ka je ka gaya ma mutane ai abu kaza da aka gani jikin shin nan kai ka bashi, har in mai shi ko ya samu labarin aikinka kenan, to ya zo in ka kawo mai alkhairi bai ke ansa, ya karbi amma baka kara ganin shi jikin shi. Ya anshi alherin amma baka kara ganin abin da ka bashi a jikin shi.
inda ma ba don in ya kore alkhairin ya yi siffattu da umarnin shaitan ba la ya ruddul khaira illa shaitan da ko alkhairin ka baya ansa. Amma in ya karbi bai sawa tunda in mutum ya karbi ya sa za ka gaya ma mutane wannan baya da kyau. Allah ya iya mana. Shi ne nan muke cewa ya kai ɗan uwa, idan Allah ya sa ka iya kai ma ɗan uwanka wani abin alkhairi, ko ya ke ‘yar uwata da kike saulara na a gida, kika yi mai ‘yar uwanki wani abin alkhairi, to wannan abin da ka ba mai shin nan fa yana matsayin sadaka ne a wurin lada. Yanda in mutum ya cire kuɗi ya ba da sadaka, Allah zai ba shi ladan sadakansa. Haka in ka cire wani abu na alkhairi ka ba ɗan uwarka yana matsayin sadaka ne, to kakka ba ta ladan sadakanka. Allah na ce mana a cikin alkur'ani, ya ayyuhal ladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Ya ku mu'minai, kada ku lalata ladan sadakanku bil manni da yin gori wani aza da kuma cutarwa. To kaga anan idan kai tunani sosai a cikin ayan ga, Allah ya ce sadakatukum, sadakanku ba lalle she sadakan da ka dunkule ka ba almajiri da ya zo roko ba wurin kawai abin ta saya ba. Domin in ma almajiri da ya zo roko ake nufi, wani almajirin daga ran da ka bashi za ka kara ganin shi balle ka mai gori. Ya tafi kenan. To ashe ba wannan kawai Allah ke nufi ba, daidai ga alkhairi da zai gudana tsakaninka da ɗan uwanka shi ma sadaka ne, Allah zai baka lada bisa kai. To wannan abin nan kakka ba ta wannan ladan bilman da yi ma ɗan uwanka gori wal adha da kuma faɗin abin da in ya ji wannan abin nan ya cutar da shi. Allah ya ce kakku yi haka. She Ubangiji ya ci gaba a cikin wannan aya yana cewa kallabi yunfiku malahu ri'a'an nasi wa la yu'minu billahi wal yawmil akhir. Wai kwatancin wanda idan ya maka wani abin ni'ima ko wani abin alkhairi, she gobe ya maka gori da wannan abin nan, inji Allah. Wai kwatancin kai da kake yin haka kamar mutum ne da yake ciyar da dukiyansa ri'a'an nasi don neman ganin idon mutane, yana yi ne don riya ba don Allah ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ce fa mathaluhu, kwatancin wanga mutumin da ke yi saboda ganin idon mutane, ka mathali safwanin alaihi turabun, kaman kwatancin marmaron dutsi ne, babban tudun dutsi ya dace kuma akan tudun dutsin nan ga kasa na kai. Allah zai buga mana misali, fa asabahu wabilun, she aka yi wani makaɗin haɗari ya sauka kan wannan tudun dutsin. Da wannan haɗarin ya sauka tudun dutsin, sai ya wanke dukkan wani kasa da ke kan wanga tudun dutsin, fatarakahu soldan, sai ya bar shi gashi nan amlas, bi ma'ana solsoli, ba wani abu na kasa kuma a bisa kan wannan tudun dutsin. Gabanin saukan ruwan ko akwai kasa, amma da ruwan ya sauka kai sai ya kore dukkan wani kasa da ke kan tudun dutsen, daidai ga kasa komin kankantansa ba za ka samu a kai ba. Wannan misali kenan Allah ke bugawa. Alama ko kasan nan ai laɗanka kenan na ayyukan kirkinka da ka aikata gabanin ka yi ma mutum gori, haka za ka samu wannan abin nan cikin mizanin aikinka na lahira. Gashi nan Allah ya tara maka ajiye. Amma da zaran ka yi ma mutum gorin abin da ka mai, to kaman kwatancin haɗari ne ya sauka kan tudun dutse mai rairayi, shi ya wanke duk abin da ke kai ya zubar ya tafi banza. La yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, ba su da ikon mallakan wani abu na abin da suka aikata, don aikin ya tafi. Wallahu la yahdi qaumal kafirin, ubangiji baya shiryar da mutane waɗanda suke kafirai. To nan shine nake cewa ya kai dan uwa, ka duba yadda ubangiji ya kamanta gori da riya, saboda suna da kamanni. Da Allah ya ce kan mu ba ta sadakunmu da yawan gori da cutarwa, she dai buga misali, she ce kallazi yunfiku malahu ri'a'an nasi, ai mema mutane gori da mai riya matsayin su daya.
an ce ko a lahira in an zo duk mai aiki saboda ganin idon mutane don a ji don a ce shi yayi, in ya zo lahira bangiji zai tara mai jama'an da tun da yake bai taba ganin irinsu ba, a cira shi sama a ce ma jama'a kun ga wani, su ce eh Allah mun gan shi. Allah ce a duniya duk abin da ya aikata a zahiri kamar don ni yake yi, amma a batini ba saboda ni yayi ba. Yayi ne don a gani, wala Allah da lokacin da yayin wasun kuma sun mutu ba su gani ba. Shi sa gashi nan Allah ya tara mai al-awwalina wal akhirin, tunda don gani yake so to ga ranan gwadawa. Idan aka gwada ma mutane wanga mutumi, shi a sauke shi bai da wani sakayya a wurin Allah. Allah kiyaye. Don shi Allah na muna kashedi kan mu ba ta aikinmu, domin lahira lada abin nema ne. To in ka yi aikin lada kakka ba ta shi, ka iya ka kiyaye aikin. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ci gaba yana ce muna a cikin wata sura, yana cewa allazina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi, ina yabon waɗanda suke cire dukiyansu su ciyar da shi saboda ɗaukaka addinin Allah. Bayan sun ciyar, sun la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha, ba sa bibiyan abinda suka ciyar nan da gori da kuma cutarwa, ba su yi, da sun bayar shi kenan, ba su yi ma wanda suka yi ma ni'iman nan wani abu na gori. Allah ce waɗanda ke haka lahum ajruhum inda rabbihim, da su zo lahira su samu ladansu yana nan tabbaci a gun ubangijinsu. Wala khawfun alaihim, babu wani abu na tsoro a gare su lahira, wala hum yahzanun, kuma ba sa bakin ciki. Allah ka samu cikin su. Ubangiji ya ce kaulun ma'arufun, magana mai kyau. Idan mutum ya zo neman wani abu wurinka, ka mai magana mai daɗi amma baka sa da kai ba mutum sadaka ko ka mai wani abin alkhairi, amma bayan ka mai ya fita ya tabauha aza, ce ka bibi abin nan da cutarwa. So dai wa karamakan lahu, wani in ka zo wurin shi neman taimako, shi ne bai baka ba, kuma da ka fitan wani ya shi gaji baka gamu da wani ba. In ka ce eh ka gaishe ce ai kaza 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 kaza, ya zo wai shi matan shi ta haihu. Subhanallah. Ya kai dan uwa da baka iya ka mai ba, yana ganin ka mahallin da zai iya kawo asirinsa ne, she ya zo da asirinsa ya gaya maka. Da baka iya ka mai ba, to she ka rufa mai asiri, amma kai ne baka bashi ba, ya fita she kana ce ba mutane ai ga abin da ya kawo wani. Jama'a mu kiyaye. Wallahu ganiyun halimun, Allah mawadacin sarki ne kuma sarki ne mai jimri. Ya zo a cikin sahihi Muslim, an karba an Shu'bata an al-A'mashi an Sulaiman ibn Mashar an Kharshata ibn al-Harri an Abi Zarr qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce thalathatun la yukallimuhum Allah yawm al-qiyamah. Akwai wasu mutum uku a ranar kiyama Allah ba zai yi zance da su ba, wala yanzuru ilayhim, kuma Allah ba zai yi sokaci zuwa gare su duba na rahama ba, wala yuzakkihim, Allah ba zai salkake su ba, walahum azabun alimun, azaba mai radadi zai tabbata ga waɗanga mutum uku. Su ne wa? Shi manzon Allah ya ce almannanu bima a'ta. Na farko, mai yawan gori akan abin da ya ba dan uwansa na alkhairi. Na biyunsu, wani musbilu izarahu, da wanda ke tsake kwarjallansa yana jan kasa amma don nufin girman kai da alfahari. Ba zallan sakewan ba, ya yi haka yana mai nufin girman kai da alfahari. Wannan shi manzon Allah ke nufi, ba in ka sa riga ya wuce daidan gwiwan kafanka idan sawun nan kawai, a'a, in dai ka yi haka don nufin girman kai da alfahari, wannan na cikin mutum ukun ga lahira. Wal munfiqu sil'atahu bil halfi, da wanda ke tsayi da kayan shi na kasuwanci da rantsuwan ƙarya, shi ma yana cikin ga mutum uku. Ga mutum ka tambaye shi abin nan nawa ne, wallahi na sai shi kaza, kuma ba haka bane, wa ya sa ka rantsuwa? Kai dai ga yaba mutum ina sai da shi kaza, in ya sai ya saya, in ba zai sai ba ya wuce, amma ba son rantsuwa a wurin kasuwanci.
annabi ya ce mutum ukun ga lahira Allah ba zai kalle su kallon rahama ba, ba zai tsalkake su ba, kuma za a musu azaba. Mai gori da mai sake kwarjallinsa don nufin girman kai, da mai rantsuwa a cikin kasuwanci kuma rantsuwan karya. Haka ya zo a cikin riwaya na Abdullahi bin Umar, ya ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya faɗa makamancin wannan hadisi. Annabi na cewa thalathatun, akwai su mutum uku in lahira ya kai Allah ba zai kalle su kallon rahama ba. She ya ce na farkonsu al'akuli walidai, shi na shirwayen kenan, duk da wanda yake mai saba ma iyayensa kuma bai nemi gafaransu ba har iyayen nan suka mutu da hushinsa, lahira ba zai samu rahaman Allah ba. Wa mudminul khamr, da mai yawan kwankwaɗan giya, mai yawan shan giya kuma ya dawwama a kai, bai tuba ba ya mutu akan haka, shi ba yana cin an ga mutum uku. Kaga nan kuma shi annabi ya sake kawo wal mannanu bima a'ta, da mai yawan gori da abin da ya ba dan uwansa na alkhairi. Kaga gori in ya fito daga wurin mu halitta haramun ne, Allah ya hana. Amma in gori ya fito daga hadaran Allah, wannan cika ne ga Allah, don shi Allah yana da ikon ya mana gori a cikin duk abin da ya mana na ni'ima. Don haka ma yana daga cikin sunayen Allah al-mannanu. Kai ka ce mai yi ma bayinsa gori akan ni'iman da ya ba su, ko mai yawan baiwa da ni'ima. Shi Allah in ya mana gori cika ne ga zatinsa, amma in mu mun yi gori, wannan haramun ne zuwa ga janibinmu. Kaga mutum da za ka kyautata ma ɗan uwarka ko ka ciyar da shi wani abin ciyarwa har ya kai ladanka yana taba tsararin sama don yawa, sa'an nan shi rana ɗaya ka yi ma mai shi gori, batalat jami'u thawabi zalikan nafaqat, ladan dukkan waɗannan ciyarwan nan da ka aikata ya lalace da nassin Qur'ani. Sa'an nan a cikin mutane akwai wanda ke ma ɗan uwansa ma gori da abin da ɗan uwan bai da ikon mallakan abin. Ana ya doki abin da baka iya ka ba kanka ma sha maka gori da shi. Wa khususan iyayenmu mata ku gafarce ni, wannan so ɗewa yana iya rasawa a tsakanin zamantakewanku na mata. Za ka ga mace takan ɗauki haihuwa ta yi ma ‘yar uwarta mace gori da shi. Subhanallah. In ta zo gidan aure shekara ɗaya shekara biyu aka kwashi shekaru hudu ko biyar shurum ba haihuwa, to aka iya ɗaukan haihuwa a yi ma ‘yar uwa gori da shi, alhalin kuwa sha'ani na haihuwa ba mai mallakansa sai Allah. Ba mai bayarwa, wani Allah bai iya bada haihuwa. Allah ya faɗa cikin Alkur'ani yana cewa lillahi mulku samawati wal ard, kuma ki rike da kyau wanda Allah ya baki kenan. In Allah ya baki iya mata, ki rike su da kyau, abinda ake bukata Allah ya yi albarka a cikin su, ba manufan ne maza ba. Da dewa wani malam na ci na wai wannan su alfun minhum ka wahidin, wal wahidu kal alfi in amrun ana. Na'am. Ana iya samun mutum dubu amma a wurin rashin amfani kamar mutum ɗaya ne. Wani lokacin kuma a samu mutum ɗaya amma a wurin amfani yana kamar mutum dubu ne. Shi yasa in Allah ya baki iya haihuwan yaran mata, ki rike su da muhimmanci, a ba su tarbiyya mai kyau, Allah ya raya ya musu albarka, abinda ake bukata kenan. Wata da ita da ‘yar uwarta kishiyanta, shi ɗayan haihuwanta yaran mata ne. Ta da ‘yar uwan ta haifi ɗiya mace, wannan ita ba da ta haushe ta haihu ɗa namiji, sai ta fito da yaron cikin gida, tana tsalle ta daga shi ta wulga sama, Subhanallah. tana ce ma ‘yar uwanta, ina gode ma Allah da bana ya raba ni da jirgin yawo. Subhanallah. Subhanallah. Me take nufi da jirgin yawo? Mace. Idan mijin da zaki auri ya dace mijinki na farko Najeriya yake, ina zaki koma? Najeriya zaman ki zai koma. Zaki sake aure, shi kika auro mutumin Burkina, zaman ki ya koma Burkina. Shi yasa mace ita jirgin yawo ne ga inda aure ya kaita. Take mata gori da wannan. Shi ita ma mai diya mace, shi ta shiga daki ta doko diyanta mace. Tana mata wasanni, tana cewa ina gode ma Allah wanda ya bani in gashi na in ya kwance za ta kisa min, sa'an nan in na yi rauni ta dafa min in ci.
ita kuma tana mata gori da nata iya mace, saboda shi abinda Allah ya baki na haihuwa indiya mata ne, a rike su da muhimmanci, a basu tarbiyya mai kyau, a basu ilimi. Wannan duka ganin dama ne na Allah. Kaja ce habu liman yasha'u inatan wa ya habu liman yasha'u zukura. Allah kuma na baiwan iya maza ga wanda ya ga dama, awiza wujuhum, ko ya mix maka zukuranan wa inasan, cikin haihuwa a haifo iya mata, a haifo iya mata, ko a haifo iya maza. Wa yaj'alu man yasha'u akiman. Ya ke mai gori da kike mai ɗan uwanki gorin haihuwa, kaman kina yi da Allah ne. Allah ya ce mana shi ke sanya wanda ya ga dama ya maida ita aqima bakararra, wanda ba ta da haihuwa. Ashe ganin daman Allah ne shi ke hanawa. Yadda kika samu kike yau yariya ke kan cinyanki, to Allah da ke bayarwa in ya ga dama wanda kike magori shi ma sai ya bata. Saboda shi kakkai ma mutum gorin abin da bai da ikon mallakan wannan abin nan, kaman gorin haihuwa bai da kyau mu kiyaye. Haka za ka samu daga cikin mutane akwai wanda ke ɗaukar lafiya da Allah ya mai yayi ma ɗan uwansa da ke da illa gori da lafiyarsa. Shi yasa Allah ya yi ka haka. Ba banza bane, shi yasa Allah ya yi ki haka. A'a, wannan duka ba yi da kyau, mu kiyaye. Mafi yawan abin da ke jan gezan mutane zuwa ga yin gori da kuma cutarwa shine idan aka samu tankiya tsakanin mutum biyu. In ana zaman lafiya ba za ka ji gori ba, amma da an riga an samu sabani tsakanin mutum biyu, to lokacin za ka ga wanda ya taba kyautata ma ɗan uwansa yau zai fito da abin da ya taba kyautata maka da shin nan ya gaya ma jama'a, saboda yau kuna faɗa. Ba don Allah kai ba ke. Nan ne muke cewa da ka ji ɗaya daga cikin matayen tana ambata ma ‘yar uwarta irin abin da ta yi mata, wanda ba wanda ya sani. Ka ji ma haka kai tana cewa daidai ga rigan da kika sa ran suna, ai na bayar. Abin wuya da kika sa ranar aurenki, wuri na aka zo aka yi aurensa. Har ya kai ka ji mace tana ce ma ‘yar uwarta mace, wanda ma ba ta da sutura, dai kuna nan dai ka suturan kirki baki da shi, baki sa zani. Wannan ana samu cikin mata, ana samu a cikin maza. Jama'a ba yi da kyau mu kiyaye. Allah ya haramta gaya ma ɗan uwanka irin waɗanga kalamu da nasi na alkur'ani. Ubangiji na ce muna cikin alkur'ani, ya ayyuhallazina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum. Ya ku mu'minai, kada wasu mutane su rinka kallon reni, suna yi ma ‘yan uwayensu mu'minai kallon reni. Yakan yi wanda ka renan nan shine mafi alkhairi gare ka a wurin Allah. Haka kuma mata su rinka yi ma ‘yan uwayensu mata kallon reni. Yakan yi wanda kuka rena a cikin ku mata, ita ce mafi alkhairi a wurin Allah a kanku. Haka yana daga abin da ke jan mutane zuwa ga yi ma ‘yan uwayensu gori. Idan ka kyautata ma mutum matukan kyautatawa, aka wayi gari shi ya butulce maka. Wannan su dewa za ka ga wanda aka butulce da man yakan zama a cikin mutane yana faɗin abin da ya yi ma wani, amma yau wani ya butulce mai. Da aka samu a cikin ‘yan uwa, su dewa wani saboda ya taimaka ma ɗan uwansa da ke bukatan taimako, ya sai da kaddaran shi ya taimaki ɗan uwan shi. Don ɗan uwa yau ya rasa kasansa, ya rasa abin da yake kaddara ne nashi, amma saboda ɗan uwa, to yayin da ɗan uwan nan bukatan shi ya biya, ya samu dace, ya samu yanda yake so, she ya butulce ma ɗan uwan ga nashi. To wannan da aka butulce ma jin zafin haka yakan sa duk lokacin da ya zauna, in ya tuna irin abin da kai, to shi rinka faɗi ni'iman da ya maka. Ai in ba don ni ba da yau fa abin da wani ya samu ko inda wani ya kai da bai kai ba, amma an wayi gari ya butulce min. So dai wa muna iya zama mu faɗi haka. To wannan gori ne ko ba gori ba ne? Za mu ji jawabi. Idan ka kyautata ma mutum
matukan kyautatawa, wani Allah saboda shi ma karsa wani abin kaddaranka, amma lokacin da ya zo bukatan taimakon nan agunka ce maka yayi in Allah ya sa ya dace, kai kuma za ka san shi ba mutumin banza ba ne. Da kamai da ya dace shi ya maka halin mutum, shi ka zauna kana korowa ga irin abin da kai mawani, amma yau ya juya maka baya. Wannan ba a sa shi cikin gori. Me yasa? Wani mazlumu lahu haqqun an yatakallama bima fa'ala zalimuhu. Wanda aka zalunci yana da haƙƙi yayi magana akan abin da wanda ya tuce shi ya mai. Dan wan kusan kaman cutan ka yayi. Allah na ce muna cikin Alkur'ani, la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim. Allah baya son ku zauna kuna bayyanar da wani magana wadda take mummuna, she dai wanda aka cuci. Kenan wanda aka cuci ya iya faɗi. To shi yasa idan mutum ya maka haka, she ka zauna kana faɗi, wannan ba shi a cikin gori. To amma alheri da za ka yi ma mutum dai haka kawai, ba wai ya butulce maka ba komai ba, domin a san kai ka mai. Ke zauna kana faɗi a cikin mutane, wannan shine abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya hane mu bisa kai. Da yawan mutane macuta ne. Kai lokacin da don tausayi ya sa ka tausaya ka taimaka mai, to amma idan ya samu yanda yake so, lokacin nan shi she butulce maka. Allah ya gaya mu da yanda da yawan mutane suke a cikin Alkur'ani tare da abokannansu, yana cewa wa inna kathiran min al-khulata'i la yabghi ba'dhum ala ba'din illa alladhina amanu wa amilus salihati wa qalilun ma hum. Da yawan abokannai shashi suna cutan shashi a cikin zama, ke dai waɗanda suka yi imani da Allah suka kuma ba da gaskiya da ranar alkiyama kuma suka aikata aikin kirkin ji Allah, amma ba su da yawa. Qalilun ma hum. Ire-iren waɗanda ba su da yawa. Imamul Kurtabi ya faɗa yana cewa alimannu ghaliban yaka'u min al-bakhi. Wai so ɗewa in kaga mutum na yawan gori akan abin da yayi ma dan uwansa, to in ka bincika sosai maruwaci ne. Wani mu'ujibu na biyu, in kaga mutum na yawan gori, in ka bincika sosai mu'ujibu mai ganin kansa ko ce mai girman kai ne. Yace kaga maruwaci komin kankantan abin da ya baka, shi yana ganin babban abu ne don rowa. In ya baka abu kankani yana ganin girman abin, har ya doki abin ba ya maka gori da shi. Haka mu'ujibu mai ganin kansa mai girman kai, shi ma da'iman yana ganin kaman ya fi ka ne ya sa ya maka alheri. Shi abin da ke kansa ke yana ga ya fi ka ne ya sa ya maka alkhairi. Shi yasa wannan abin da yake ji a cikin zuciyansa shi ke jan shi zuwa ga in zai maka gori ma yana ga ko ya maka gori ya fi ka. To Allah kiyaye. Amma sufaye waɗanda suke muhakkikai na gaske, kaji Allah ya taimake su, sun iya tare da taimakon Allah sun kashe wuta na gori a cikin rayuwarsu. Shi sufi na gaske. Me yasa? Li'annahum la yarawna li anfusihim fadlan 'ala allazi ahsanu ilay. Ba sa ganin wani abu na falala makawunan su akan wanda suka yi ma wani abu na alkhairi. Ba su ganin sun fika. Kuma da'iman duk wani abin da za su baka su sufaye na alkhairi, sadaka ne ko ciyarwa ko kyauta, yana ganin wannan abin nan dama ajiyanka ne yake hannunsa. Allahu akbar. Ba nashi bane. Inda ba kayanka bane wallahi da bai baka. Amma tunda abin nan ya kawo ya baka, ajiyanka ne, amananka ne ke hannunsa, da tuntuni Allah na horon shi da ya bayar da amanan, yana neman amanan nan na wane ne. Da Allah ya ce inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah na horon ku mai da amana zuwa ga mazuwanta. To shi sufi muhakkiki yana ganin abin da ya kawo ya baka na alheri, amananka ne ke hannun shi da Allah ya ce a mai da amanan nan ga mazuwanta. Don haka da ka sami shi la yamunnu alaika, baya maka gori, li'anna ma a'taka aslan laka, domin abin da ya baka dama naka ne. Ya zan baka abinka
kuma maka gori kan abinka. A'a, shi sufi abin da ya baka na alheri yana ga naka ne, Allah ya baka tun azal, yau ne Allah ya kaddara shi ya ga gashi yana baka, kai ma ka ga gashi nan kana ansa, amma kayanka ne tun asali. Don haka in dai abinka ne, fa kaifa yamunnu alaika fi ma huwa laka, don me zai maka gori a cikin abin da yake dama naka ne. Haka kake ganin sufi in ya maka alkhairi nan take yansa hushe ya manta, ya manta, balle har ya tuna yana maka gori da shi. fa huwa da'iman ataka sadaqatan aw hadiyatan, in ya baka ma ka ansa, shi ya gode ma Allah farko, na biyu ya gode ma kai da ka anshi don ka isan mai da ladan shi wurin Allah. Da ya baka baka anshi ba, baka bari ya samu ladan ba, kisa ladan da ka isan mai a wurin Allah, wannan Allah, to wannan ina zai yi maka gori? Saboda shi mu kwaikwayi tabi'unsu. Sa'an nan ɗan uwa ka sani, dukkan wanda Allah ya bashi wani abu na dukiya, dukiyan nan da Allah ya baka, in kai tunani sosai irin tunanin tsufaye, za ka san wanga dukiyan gama ai ba naka bane, kai ma ajiya ne a hannunka, kuma amana ne yake hannunka. Sa'an nan da sannu za a maka tambaya game da wannan amana da ajiya da Allah ya baka. Allah na cewa sun mala tus'alunna yawma izin anin na'im, in alkiyama ya kai za a muku tambaya game da dukkan wata ni'ima da Allah ya baku. Farrizqu ni'matun min Allah, arziki ko ni'ima ne daga Allah, amma tambaya akai. Sha'iri na ce mana a cikin wannan ma'ana, وما المال والأهلون إلا وديئة فلا بد من يوم ترد الودائع. yace kaga dukiya da iyali ba su zamo ba a hannun wanda ke mallakan su illa wadi'atun, face kayan ajiya ne. Shi ko kayan ajiya yana da sharadi, ba makawa in dai abu ajiya ne wani rana turaddul wada'i'a, amma yadda ajiyan nan ga mazuwa abu. Malam yace nurafi'u duniyana, an wayi gari muna daukaka duniyanmu, mutum ya yi zulumin mutum duka duniya, duk inda zai biya samu, bai tunanin abin nan halaccinsa, haramcinsa, kai wani lokaci ma ba ruwan shi da addininsa, saboda ya tara duniya. nurafi'u duniyana litamziki dinina, amma muna yaga addininmu, muna yaga lahiranmu, muna ɗaukaka duniyanmu, ba mu damu ba, in ji malam. Shi ma ne ce karshe hasaran da za a yi, fala dinuna ya buƙa wala ma nurafi'u. She a rasa lahiran kuma duniyan da ake neman ba a samu ba. Allah kiyaye. Malam ya ce ara ɗalibar duniya wa an tsala umuruhu wa nala minar duniya sururan wa mun'ima. Ya ce ni ina ganin duk mutumin da rayuwansa duniya ne zuluminsa, wa an tsala umruhu yana neman ya samu yawancin shekaru don ya tara ya tara ya tara. Malam ya ce to mukaddara nala minar duniya sururan, duk abin da kake nema na murna da farin ciki na duniya gashi Allah ya baka, wa mun'iman dukkan wani abin ni'ima gashi Allah ya baka. Ya ce to kwatancin ka bani, bana bunyanahu fa akamahu falan mastawat ma kad banahu tahaddama. Kwatancinka kamar mai gini ne, ya gina gida mai kyau, ga gida sai duk wanda ya ga gidan kai an kashe kuɗi wurin ga. Falan mastawat ma kad banahu, yayin da gini ta daidaita, duk abin da ake bukata a sa ma gini gashi nan an sa, she ka tafi kana gayyatan abokannan arziki da yan uwa, rana kaza ku zo ku taya ni murna ina bude gidana, an sa ranar budewa. Kan ranar ya kai shaka tsiga gidan nan ya rushe. Subhanallah. Ai rushewan gidan shine mutuwan ma'abucin gidan. Na'am. Mutum na suka gina ya sa ranar budewa, amma bai taka kafan shi bai taka gidan shi ba, ya mutu ya bar shi. To saboda shi malam na jan zuwa ga Allah cewa duk abin da kake mallaka, in ka san ma abin nan ma ba naka bane, ajiya ne daga Allah ya baka, to ya kamata ka yi alkhairi, in kuma ka yi alkhairi kakka yi ma mutane gori akan abin da ka basu, dama abin su ne Allah ya kaddara yana hannunka suka aishi. Malam ya ce fatuba li abdin, karshen baitinsa,
yace farin ciki dadin kai ya tabbata ga bawan da athara Allah rabbahu ya wasar da tarkacen duniya ya zabi Allah ubangijinsa walal akhiratu khairun wa abqa. Ya zabi Allah ya bashi duniyan amma ya iya yarin jayi duniya shi wajada bi duniyahu shi yayi baiwa da abinda Allah ya bashi lima ya tawakka'u saboda abinda yake hange shine lahira aduwa da ubangiji. To shi yasa ana bukatan sufi ko ana bukatan bawa baki daya ka zama mai alkhairi. In kayi alkhairi kuma kakkaga alkhairin ka gode ma Allah ma kayi alkhairin an ansa sakonka ya kai ga Allah. Haka wani sha'irin na cewa wamal judu yufniha idha hiya akbalat. Kaga baiwa bayarwa bai sa dukiyan ta kare in Allah bai ga daman karar da dukiyanka ba. Wa nashuhu yubkiha, rowa da kwauro bai sa dukiya ta saura idha hiya adbarat in Allah ya daman wasar da dukiyan bawa. Bali ma bayarwan shi ke sa dukiyan ta dawwama. Sa'annan mu sani mafi yawan abin da ke sa dukiya ta ƙaru kuma dukiya ta yi albarka shine ciyar da dukiyan nan a cikin kusaku na alkhairi. Idan mutum yana ciyar da dukiyansa a cikin gusakun da yake ba na alkhairi ba, to wannan na kore dukiya. Da hadisin annabi da yake cewa ahsinu jiwara ni'amillahi alaikum fa innahu qalla an tazhaba an qaumin wa ta'uda ilayhim. In Allah ya muku ni'ima na arziki ko da abinci ne fa Allah ya baka, don ba kowa kofan shi ake girki ba. Allah ya maka arzikin kofan ka ba tashi ba sa wuta ba, kaka ci kai kadi. Kyautata ma wanga makwabtakan ni'iman ga shine in ka kafa ka ba dan uwanka makwabcinka da ka san wanin gafa suna cikin mawuyacin hali. Wani hadisin annabi na cewa wallahi mai wanda ya ci shi da iyalinsa suka koshi amma ga makwabcinsa yana cikin hali na yunwa, balle yara su in kai karfin hali, yaro fa shi bai san wannan ba, ke ga ya zo ko wanda aka girka ya kama yawo bakin kofan kenan wo akwai ubanni waɗanda suke su in sun dafa wallahi ba 'ya'yansu kawai ke ci ba. To haka ran da ba ka kai ma Allah ya wakilta maka waɗanda za su ci yadda 'ya'yanka. Amma in ka ce kai daga kai she 'ya'yanka kuma kana ganin halin da ɗan uwa makwabci ke ciki ka iya taimaka mai shekakiya, da ubangiji na iya jarabtan ka kai ma fa gobe. Yau kaga ana girki kofin akwai wanda ma da na tana ce ma ƴan uwanta in yake ta cin ki ta sa wuta, wallahi da fa suka samu sabani in yake ta sa wuta kofin akramaka Allah ba a wayi gari ba shaida halin makwabciyantan nan ya cika da ita kuma natan ma ya fi muni. Tilkal ayyamu kenan. Allahu akbar. Nidawila bainan nas, saboda abin yana juyawa. Don haka in yau Allah ya maka ka kyautata ma wani, in ka kyautata abinda Allah ke bukata kenan gare mu. Ya zo a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa as-sakha'u shajaratun min shajaril janna. Wai kaga yawan baiwa, yawan bayarwa, wannan wata itaciya ne, asalin itacen cikin aljanna take, amma agsanuha mutadalliyatun ila al-ard. Rassa na wannan itacen ta sako har duniya, ta zanzalo ta sako har cikin duniya, amma asalin itacen tana cikin aljanna. Faman akhadha bi ghuslin minha, dukkan wanda yayi ruku da wani reshe daga cikin reshen nan na itacen baiwa, to wannan reshen da kan nan kada hu zalikal gusnu ila aljanna, wannan reshen za ta ja ka har zuwa gidan aljanna. Haka kuma rowa, ita kuma wata itaciya ne da asalinta a cikin wuta take duk, amma wannan itacen tana da rassan sun zanzalo har duniya. Dukkan wanda ya yi riko da wani reshe daga cikin wannan rassan itacen nan na rowa, to wannan itacen nan za ta ja shi har zuwa ga wutan jahannama. Allah kiyaye. Kan haka malam Shekun Nazifi yake ce mana a cikin wannan baiti da shi za mu kulle: wa wasi zawi fakrin bila manni aw aza wazal wasfu
khasun bin nufusin zakiyati ce ya kai dan uwa kai kokari a rayuwar Allah ya fallala maka to kai ma ka taimaki mazuwa talauci waɗanda yake ba su da shi kaka ci kai kadi in kuma ka musu bila mannin kaka musu gori au aza kuma kaka fadi zancen da in sun ji zai dame su wazal wasfu waɗanda ke iya ciyarwa ba gori ba cutarwa khasun siffa ne wanda yake kebantacce bin nufusin sakiyati da mazuwa zukata wanda suke salkaku هذا آخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين لما كنسكني أن غافر تشيمو ونبقى فليدي الله ساكا ومعلوم ومدئيا يمدى الخير وإلى وقت الله يقبل الله ما شاء السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. dubun dubatan godiya zuwa ga babban malaminmu babana a Sheikh Sa'id Muhammad Jibril wanda muka sani da Malam Ofa. Mun ji irin karatuttuka da ya mana sharhi na baitin nan na Yakutatul Farida, ya yi mana magana masu gamsarwa kwarai. Don ta'aliki da za mu yi a ciki shine malam ya yi mana magana akan gori. Gori ba abu ne da yake mai kyau ba. In ma Allah ya taimake ka ya baka ni'ima ya zamo kai baiwa zuwa ga dan uwanka, ba abin kai masa gori bane. Ba abin kai masa gori bane, da ka mishi gori ka lalata ladan wannan ni'ima da kai masa ko kyauta da kai masa, ka lalata ladan aikinka. Allah ya kiyaye mu. Yayi mana maganan cewa Allah ja'iz ne, Allah subhanahu wata'ala shi in yayi mana ni'ima, Allah shi yana cikin cika na sarautarsa yayi mana gori akan ni'ima da yayi. Wannan kuma ayan alkur'ani ya mana magana, Allah da ya bamu annabi sallallahu alaihi wasallam sai da yayi mana gori, yace lakad mannallahu alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulan. Allahu akbar. Yace wallahi hakika mannallahu, Allah ya yi baiwa mai girma ga muminai don ya aiko musu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan gori ne Allah ya mana. Ashe Allah na son mu gane cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam samun shi ba karamin ni'ima bane. Ba karamin ni'ima bane. Wannan yana daga cikin hujja ma mu a wurin mu wanda muka yarda da maulidin annabi, yana daga cikin hujjojin mu na yin maulidi. Shi yasa jama'a abinda yake gori mu nisance shi, ba ya da kyau. Nan nake tunawa da wani hikaya da babban malamin mu Ustaz Al-Azhari a Sheikh Nasiruddin ya ba mu labari. Wai wani bawan Allah ne suna da wani taro, shi kuma ba ya da wani riga na shiga sara. Shi ya zo wurin dan uwansa ya ce, don Allah gobe muna da taro kaza amma ina bukatan ka taimaka mini da riga. Shi kuma wannan rigan an dunka shi sabo kenan, shi bai sa ba, sai ya doki ya ba dan uwan shi. Ya je wurin taro, shi ma wannan ya je ya taya dan uwan shi ainihin wanga taro. Sai ya ga alaman wanga dan uwa nashi yanda yake ta takama a cikin rigan ba wasa ba. She abin kuma sai ya dame shi, ya tsotsi zuciyarsa. She ya kira yaro, she ce, kai kaga baban nan da ke zaune can nan? Ya ce eh. Bayan wanga ya yi takaman shi da komai ya nuna a ba shi da tsara. She ce je ka ce wai mai rigan nan ya ce ka karbo. Shere yaron ya je, she ce in ji baban da ke zancin nan wai shine mai rigan da kasan nan wai wan karbo. She ce kai je ka gaya mishi akwai mutum ciki. Ya fita an kawo mutum, ya fita an kai masa. To kaga ne a takaice gori ba abu ne mai kyau ba jama'a, mu kiyaye, balle ma mata. Yaya za ki ma 'yar wanki gorin haihuwa? Haihuwan nan ke kika ba kanki, to ganin daman Allah ko yara 10 kika haifa rana da yaye kashe su duka. Kwarai kuwa. Yanzu she mu tambaye ki, ke kuma ba kanki. Na'am. In dai ke bayarwa, ba abin ai ma ainihin 'yar uwa gori akan haihuwa bane.
Allah ya kiyaye mu ya taimake mu. A ƙarshe malam ya mana magana duk abin da mutum ka samu ka ciyar fi sabilillah, dan uwanka da baya da shi ka taimaka masa, wanga shine musulunci. In ba wannan kai ba, ka tara duniyan ga duka baki daya banza ne, ka yi rowa da shi za ka mutu ka bar shi. Wannan buhulul Allah ya saka masa da alkhairi. Wata rana wai ana cewa Harun Rashid ya kira shi ya ce ya kai buhulul, tare da ana duban wanga kamar mahaukaci, da ya kira shi ya ce ya kai buhulul zo ka mini wa'azi. Da ya bude bakin shi abin da ya gaya ma sarki ya ce habu annaka kad malakta al-arda turran wa dana laka al-ibadu fa kana maza Allahu akbar alaysa gadan masiruka jawfa qabrin wa yahtha turba hadha summa hadha. Allahu akbar. Nasihan da ya masa kenan yace mukaddara ka mallaki duniya baki daya naka ne, duniya da abin da ke cikin ta duka naka ne, wa dana laka al-ibadu bayi duka kowa ya karkata zuwa gare ka, ana jiran umurninka ne ka ce a yi ka hana a bari. Ya ce fakana maza shi ya zama mi alaisa gadan masiru ka jaufa kabirin, ashe gobe nan ba makomanka ne cikin kabari ba. Wai hasad turba haza su mahaza, jama'an da ka taran nan suke jin kunyanka suke bin umurninka nan, wannan zai zo ya zuba kasa a kanka, wannan kuma ya zuba, wannan ya zuba kasa a kanka, karshen ka kenan. To yaya za ka yi rowa da abin da Allah ya baka? Jama'a mu taimaki junanmu, da haka ne za mu samu yadda muke so. Allah ya saka wa malam da alkhairi. To alhamdulillah wanga tafiya kamar yadda muke gaya muku bai yiwuwa ba tare da taimako ba, bai yiwuwa ba tare da taimakon ba. Muna bukatan a